ɗaya, biyu, uku, mabuɗin alheri. Algaita Studio masu barbudar fassara. Kada ka taɓa lamuntar rasa galaba. Ni nan ba yaran rangun ba ne. Ni dan dabar rangun ne. Idan sitara maraju ɗaya ya mutu, miliyoyin sitara maraju za a sake haifuwa. Jinjina ta da san barka ga duka mutane masu daraja.